Ku danna subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shirye. Wannan bawan Allah da kuke gani ɗaya ne daga cikin masu son taimakawa jami'an tsaro don saboda magance matsalar laifuffuka musamman ma a yankin arewa maso yamma. Yana nan yanzu Abuja, muna tare da shi, zai faɗa mana sunansa da kansa. Malam, ko za ka faɗa mana sunanka da kanka? Assalamu alaikum, ni sunana Abubakar Usman, wanda an kafi sani da suna Shumo. To, Abubakar Usman, faɗa mana abin da kake so ka yi mana. Ni gaskiya ina so in ba wannan gwamnati ta mu haɗin kai 100% bisa ga wasu abubuwa da muke gani, don saboda mu addaji mu sa abubuwan da ake yi. Ni Allah Ubangiji ta alamun sarki ya shirya da ni, da ina daga cikin ɗaya masu aikata laifi, amma yanzu Allah Ubangiji ya kwashe ni, ya na kubuta daga wannan laifi. Yanzu ina daga cikin waɗanda suke goyon bayan wannan ƙasa saboda a taimaka ma bayan Allah waɗanda suke cikin tsananin halin rayuwa. Faɗa mana daɗin wani laifi kai? Da ni gaskiya da na shiga cikin ƙungiyar barayi, kamar masu tare hanya, masu kora shanu, masu kidnappers, duk dai munana abubuwa babu irin waɗanda ba mu yi ba. Amma yanzu Allah Ubangiji ya shirya da ni, saboda haka ina so in ba wannan gwamnati ta mu haɗin kai 100% bisa ga waɗannan abubuwa da ake munana abubuwa. Amma faɗa mana daɗin me yasa kake ga me ya jawo ka faɗa cikin waɗancan halayen a baya? Sharrin shaiɗan ne da rashin samun kuma shawara na gari, sannan da dama duk wannan babban laifi abin da ke kawo shi wato rashin haɗin kai daga al'ummar da mutum yake tare da su. Ban fahimta ba, in kai ƙarin bayani za a fi ganewa. Ba ka fahimta ba, abin da nake nufi da rashin haɗin kai, duk ƙabilan da Allah Ubangiji ya haɗa ka da shi, to kowaye ne ku riƙe junanku da mutunci. Sannan akwai wani dama da muke samu, kamar misali lokacin nan muna gani kamar tsakanin talaka da sarakunan gargajiya, wato muna da wani dama wanda za mu aikata laifi sarki bai isa ya tambaye mu ba. Su ko jami'an tsaro waɗanda ake tura a gurinmu, to za mu yi alkawali da su duk lokacin da mun ka samu ga abun da muke ba su, don mun sha mu yi irin waɗannan ba ya hi misali ya hi a kirga. Wato kana so ka ce akwai haɗin baki a tsakanin wasu jami'an tsaro ɓata gari a irin wannan lamari da yake damun mutane? Tabbas don wani lokaci su suke ba da dama a yi abu, idan abun da bai shahe su ba to ba su damu da shi ba. Duk abin da sun ga in dai shutarwa ba abin da zai taɓa lahiyar jikinsu ko ƴan uwansu, to ba za su damu da shi ba. Ka taɓa shiga matsala irin ta satan mutane? Sosai, mun taɓa zama a Nasarawa State, mun taɓa zama a Kogi State, mun taɓa zama Kwara State, balle daɗa Zamfara ita ce uwa uba. Wato abin da yake bada mamaki, kai ba Fulatani ne, kuma da an san Fulani ana cewa masu kunya ne. Me yasa wasu Fulani suka gagara ne suka shiga wannan lamarin? To jahilci ne, ka san duk jahili kuma bai taɓa shiryar da ɗan uwansa jahili bisa ga hanyar da za ta fice shi. Don saboda haka ko yanzu ni shawara ta gwamnati, don Allah don Annabi ta yi haƙuri ta nemi malamai da jami'an tsaro na gasken gaske wayannan mutane. Ƙungiyar nan wadda ƙungiyar yace Allah ta kawo tun daga farko, to a dawo a kanta. Ni in dai har za a yi magana ta sulhu, zan taimaka iya taimakona. Amma idan aka ce wai a bada kwaman kawai a je a faɗa mutane, to tsakanin da Allah ban da wannan hanya. Amma in dai har za a yi magana, wanda zai dawo za mu nuna goyon bayan mu bisa ga dawarsa. Wanda ya ce ba zai dawo ba, to insha Allah ni zan ba goyi baya a yaƙe shi ko ta ina, kuma ba inda zai mutum zai shiga ya tsira da gare mu. Abinda yake zama abin da ma in ka shiga wannan fatsari na fallasa masu aikata laifi abokan aikin Kanada, watakila kai ma rayuwarka za ta faɗa hatsari. To ni waɗanda ni sani, waɗanda sun ka sani, ba na tunanin akwai matsala tsakanina da su. Don dama duk inda ka ga mutum wato har ya ɗauki mataki a kanka, ya ga ka ɗauki wani mataki wanda dole sai ka cilasta mai, sai ka shutatar da shi, to duk mutumin da ko ka halatta jini ne, dole shi ma ya halatta naka. Amma ni dai in dai magana za a yi ta baki wani kaza, to za mu nuna duk guraren da mun ka san akwai irin waɗannan mutane, kuma ba za mu kama sunan mutane. A'a, ba mu dama mu je mu zauna da sarakunan gargajiya, ba yanda za a yi zaman lahiyan nan ta yi in ba a san sarakunan gargajiya ba. Don dama su ana yi masu barazana ne, ko da suna son yin magana ba su da ikon yin magana.
don saboda abun ya hi ƙarhin su ba su da kowa sai Allah, to dole yan ka zo da babura mashin 100 ko sama da 100